kwamishinan al'adu da yawon bude ido Honorable Abdul Hassan, janar manajan hukumar bunƙasa yawon bude ido na jihar Bauchi kuma janar manajan gandun dajin Yankari Dr. Muhammad Nasir Yusuf na ce mai girma gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Abdulkadir Muhammad kauran daular Usmaniya murnar bikin karamar sallah na shekara ta 2024 da mataimakin sa Honorable Muhammad Awal Jatau, shugaban majalisar sarakunan jihar Bauchi Alhaji Dr. Ruwan Sulaiman Adamu, mukarraban gwamnati da ilahirin al'ummar jihar Bauchi baki daya. Allah ya sa mun yi ibada karɓaɓɓiya. Dr. Muhammad Nasir Yusuf ya yaba wa gwamnan Bala Muhammad bisa inganta fannin yawon bude ido wanda hakan ta sa jihar ta yi fice a wannan lokaci. Ya yi kira ga masu sha'awar yawon bude ido su garzayo gandun dajin Yankari dan kashe kwarkwatan idansu da kuma more albarkatun yawon bude ido da Allah ya huwace wa jihar nan. Wannan sako ne daga janar manajan hukumar bunƙasa yawon bude ido na jihar Bauchi kuma janar manajan gandun dajin Yankari Dr. Muhammad Nasir Yusuf. Barka da sallah yau murna